baka san gari ya kafsuru ya aljanun sama zuwa ya aljanun ƙasa zuwa ya zuwa ku fito na neman ku ya zaka ku ya kafsuru ya aljanun ƙasa zuwa ya aljanun sama zuwa ku fito na neman ku da masala allawi ya sirayya ya matar imam ali gaishe ka sarkin ruwa gaishe ka sarkin ruwa. me yake tafa da ku Ai abin da yake tafa da mu suna da yawa sarkin ruwa. Sarkin ruwa muna son mu fara harkar fim ne. ya zaka ku ya aljanun cikin ruwa ya aljanun musulunci ha kun samu akwai yan bakin ciki a harkar taku to ku tayi ku tafi da magariba rana ta wadi ina son ganin ku zan ba ku wani magani zan dauko ya ƙasar ruwa An gama godiya muke. Godiya muke dan ruwa. ya aljanu ruwa ya sarki ruwa ya almutsutsa ruwa to zan iya tashi ko da wasu akan hanya kai Dan ruwa na'am bukata ce da mu. ta me Mata ta ce ba ta haihuwa. ko ta raina bindigar ka ne A'a. kana ji na Eh. zan baka wani magani Wai amma ka yanzu shanya shi wai da ya nake jin juma'a wajen hayaniya ko aljanu ne suke biki ne. ban gaya ma ba ko za mu je baka ji kukan wani yaro ba Eh. baka ji ba Eh da ɗan hewa. da Eh. to wallahi sunan yata ake Yanzu dai eh ni kawai zai bukata ta kun haihu samu magaji. wallahi za ka samu Allah ya sa. ku dai nan mun dan nan man A'a wancan aljanu naga suna zuwa. ka tunan ku to ku ƙara so wannan aljani badar kurma kenan maganin nan ka san wannan abun me za ka yi da yi ko Ai taɓo ne. ai ba taban da ka saba gani ba ne Ba zuciyata ba so take ba da hirkin kawon da wajen wannan ɗan ruwa. To ga hinan dai an zo. Ya za a yi? Eh. Ai haka dama abin yake. To yanzu hikenan ma iya tafiya. ku je yanzu wasu za su zo To